yanzu zamu shiga cikin Binance. So ga Binance nan kamar yadda kuke gani, gashi nan Binance Academy, so amma ga Binance nan wannan ita ce wanda zamu shiga ita. So gashi nan zaran ka shigo cikin Binance kai tsaye, gashi nan za ga ya bude maka. Idan ka zo nan kasar nan za ga duk price din coins ne a yanzu, ranking din su list din su, sunan da shi ne ga duk wani coins za ga price din shi yanzu. So yanzu kai tsaye abin da za ka yi, in zan fara nuna muku trading ne normal, domin kusa akwai future trading sannan kuma akwai trading. So yanzu zan fara nuna muku trading ne. So kai tsaye za ka zo nan wajen wallet ɗinka ne, bayan ka je ka sai coins. Wanda bai samu ya kalla bidiyon ya nuna muku yadda mutum ya sai coins ba ta P2P, yan inje muku link din bidiyon in Allah ya yarda a kasan description. So za ka zo nan inda aka rubuta wallet din nan, so sai ka danna kashi. So kai bayan ka je ka siyo coins a P2P, idan ka siyo coins a P2P za ka samu coins ɗin kai. Zama iya za ka siyo coins a P2P, idan ka zo nan wajen wallet za ka zo nan sama inda aka sa P2P za ka danna shi. So bayan ka zo nan inda aka sa P2P, shi za ka zo nan wajen P2P trade ne. Idan ma ajiye muku bidiyon yadda za ka siya, so shine nan bayan ka zo ka sai coins. So zaman na gaya baka bayan ka zo ka sai coins, ba ka samu coins ɗinka a ko ina ba, sai za ka same shi a nan ne wurin P2P nan, ba za ka same shi a wurin spot wallet ba, za ka samu coins ɗinka ne a wurin P2P. Idan ka sai USDT ne, idan Bitcoin ka siya, idan BNB ka siya, idan Ethereum ka siya, kowane coins ka siya dai anan zagan shi ne inda aka sa P2P. So bayan ka siya, idan kana so kai trading ne ba future trend ba, kana so kai trading na normal, so kai tsaye kawai da kanan zaka danna, a ce misali ka sai USDT, zaka danna kan USDT, in ka danna sai ka zo nan kasa inda aka rubuta transfer, sai ka danna transfer, to sai ka sa transfer. So yawan kan da transfer shine zai nuna maka inda zaka tura coins ɗinka, gashi na P2P to spot wallet. Zaka tura coins ɗinka ce na cikin P2P inda ka siya kenan, so zaka tura shi zuwa cikin spot wallet domin kana so kai trading. Sai nan ka zo nan kai selecting wani coins ne, idan ka danna shi za ga nuna ba coins kala kala, so sai ka selecting wani coins ne wanda ka siya, sai ka danna nan maximum nan duk wanda ka coins ɗinka ka tura duka shi ne zai tafi. So bayan ka tura shi kai tsaye zaka samu coins ɗinka a nan wajen ne. Gashi idan ka zo da kanan gefe guda nan na buku za ga nan spot wallet. So gashi nan mu anan za ku ba mu da coins ko CC a P2P. So idan da mu zo spot wallet za ku gashi nan muna da coins kimanin na dala 500 ko kuma ce muku dala 600 ma dai gashi nan tun da yanzu dala ɗayan ta ɗan sauka haka. So wannan coins ɗin kamar yadda kuke gani, coins ɗin nan gabaki ɗaya na tunanin bai wuce na dala 500 ba, da yake mun ɗan siye shi naka, mun ɗan siye BNB ne wato Binance, sai muka ɗan trading haka da shi, sai muka sa shi muka ce gashi idan ya kai kaza direct a siya man. So bayan ya kai kaza ne shine aka siya man, da aka siya mana kun ga mun samu riban wajen dala 100 kenan a cikin 'yan kwanaki kalilan. Ina tunanin gabaki ɗaya bai wuce kwana 2 ba zuwa kwana 3. So bayan mun siya shi ne mun ƙara siyan coins Binance saboda mun ga yana tashi haka. So yanzu kai tsaye kai yanzu bayan ka sai coins zaka zo nan, bayan ka sai a ce zaka trade na Binance ne. So misali a ce nan ga Binance nan, so zaka zo nan inda aka rubuta trade din nan, so zaka danna shi. So bayan ka danna trade, so gashi nan za ga BNB/USDT. So ya kamata ka tsaya ka lura nan wajen, kuma dan wani na baka shawara idan zaka trade na coins, ba wai kai tsaye zaka dinga zuwa kana zaka je ka trade na coins ba. Kun gani yanzu kamar a misali a ce yanzu gashi nan idan zaka yi searching din, misali zaka yi searching din, zaka yi trading din BNB ne Binance. So gashi nan mu yanzu kun ga namu yana kan BNB ne, idan ka duba za ka gan shi kan yana BNB. Yanzu za mu sayar ne, za ku gashi nan muna da BNB, ina ganin kaɗan ne bai kai guda 4 ba. Binance wallet, Binance coins za ku kaɗan ne bai kai guda 4 ba. Idan muka zo nan gashi nan idan muna so mu siya nan ba mu da USDT, so kai tsaye a nan wajen shine nan za ka zo ka danna, sai ka selecting wani coins ne kake so, idan Ethereum ne, idan Bitcoin ne, kowane coins a nan idan kai searching shi. Yanzu misali a ce kai searching din BTC, to nan za ga duk wasu coins ne wanda ana iya siyan su da BTC. Gashi nan ka sai USDT, gashi nan za ka sai coins ga nan duk wasu coins ne wanda za ka siya su da BTC. Idan ka duba da kanan gefe nan da aka duka BTC ne, sai nan gashi nan da za ka dinga duba nan duk wani coins ne wanda ake siyan su da BTC. So idan ma da naira ne za ka siya, za ka sa NGN wato naira kenan NGN. So idan ka duba NGN za ga yanzu ga coins da za ka iya siyan su nan da NGN, wato Bitcoin ne sai USDT gashi nan da gan su. So za ka iya siyan USDT, shi kuma USDT idan ka sai shi za ka iya swap din shi da kowane coins wanda kake so. So yanzu kai tsaye gashi nan ni yanzu kamar yadda kuke gani. So yanzu misali a ce zan yi trading din BNB ne Binance kenan, zan yi trading din duka wanda nake shi, zan kara mai kuɗi. Na kara mai kuɗi misali a ce na sai coins ne a kimanin dala 500, so ni ina so ba zan sai da shi ba sai ya kai dala 700. So yanzu bara na nuna muku yadda za ka yi gani. So kai tsaye kafin ta fara trading akwai abin da ya kamata ka nuna ka tsaya ka wura shi, don ba ka ba ka yi ta faduwa. Za ka zo nan sama, idan ka zo nan sama misali ga ɗan wani wajen za ka gan shi alamar aro ina za ka yi muku shi, so za ka danna shi. Wannan shine charting in coins wanda ya kamata ka fara dubawa kafin ma ka sai coins. So gashi nan kamar yadda kuke gani, nan za ga wannan shine charting na BNB kenan wato Binance. Gashi idan ka duba ya ga yau coins ya yi matukar tashi sosai, za ka gashi nan
idan ka zo ka duba yanzu first abin da ka fara duba za ka zo yanzu gashi nan 15 hour 1 hour 2 hour gashi nan 1 day sai gashi nan za ka iya motsin shi ka zaɓa ko wasu kwanaki ne. So mu yanzu anan za ka bar shi akan 15 hour 15 minute ne. A 15 minutes za ka duba yanayin hawan da ya da yanayin faɗuwan da ya gashi za ga mu yanzu nan yana kan 15 minutes. So yanzu za ka duba charting din coins din za ka gashi nan coins din idan ka duba yanzu misali ran ɗan jiyo ku bin shi za ka coins tun da ya taso za ka coins kwana biyu ya dan faɗa haka amma za ka coins tun da ya taso da kanan ya tashi a ko ina ba sai da yanzu gashi nan yana sama. Duk da hakan kuma yanzu gashi nan ya kawo sama za gashi nan yanzu ma yana kokarin zai ƙara yin sama duk da dai gashi nan yanzu ya dan yi ƙasa amma da alamu da kanan kuma zai kuma yin wani sama ne. So idan ya sama za ga coins ɗinka wanda kai idan ka yi trading ɗin shi fa kenan. So yanzu misali a ce yanzu ka zo ka duba charting ɗin coins misali ka coins misali yana tashi ka coins yana da alaman tashi. So yanzu idan kana so ka trading za ka yi back. So bayan ka yi back yanzu misali haka za ka je nan inda aka sa sale ɗin nan tun da yanzu aka yi ba siya za ka yi selling ɗin coins ɗinka ya ka zo inda aka sa sale sai ka danna sale. So bayan ka zo inda aka sa sale so yanzu coins ɗinka da kake da shi abu na ya kamata ka dinga wuraren nan inda aka sa gashi nan 25% 50% 75 100%. So wannan abin yana da matukar amfani. Yanzu idan ka duba ga farashin coins ɗin na yanzu gashi nan BNB yana kimanin dala 164. So kai yanzu misali a ce ka siye shi ne akan kimanin dala 164 so kuma ba ka so ka sai da coins ɗinka sai ya kai kimanin dala 200. So za ka zo nan inda aka saka sai ka goge za ka iya gogewa sai ka rubuta gashi nan sai coins ɗin ya kai kimanin dala 200 sannan shi ne za ka iya sai da coins ɗinka gashi nan za ka ga mun rubuta muku dala 200. So da kanan ƙasa wajen nan inda nuna muku 50% nan 25 75 so nan za ka danna ne haka idan ka danna yanzu misali haka kenan coins ɗinka ba guda duka za ka siyar ba za ka siyar a cikin coins ɗinka da kake da shi a cikin 100% za ka siyar da kwata ne wato shine 25%. Idan kuma ka danna 50 shine za ka siyar da coins ɗinka rabi kenan. Idan kana da coins 100% shine za ka siyar da 50%. Idan kuma ka danna nan 75 shine za ka siyar da coins ɗinka kimanin ina ganin kwata ne ko zai rage a cikin 100% da kake shi 75% kenan. Idan kuma ka danna 100 ɗin nan to shine coins ɗinka duka za ka sayar da shi. So yanzu gan gashi kamar yadda kuke gani idan ka duba gani idan ka lissafa duka total kuɗin za ga idan ka siyar aka idan biya coins ya kai haka yanzu kuɗin coins ɗinka da kake da shi kana da kimanin yanzu kuɗin coins ɗin da muke da shi yana kimanin dala 599 ko kuma ce muku dala 600. So amma gashi nan mu yanzu aka inda muka sa shi don coins ɗin ya kai hakan nan kamfani ta sayar mana direct Binance ta sayar mana ko kuma wani trader ya siya to gashi nan za ku ga za mu ci riban kimanin ina ganin kimanin za mu ci riban dala 129 kenan ko kuma ce muku dala 130. Gashin za ku ga kuɗin nan inda ya kama dala 729 gashin za ku kuɗin ya kama. So yanzu idan ka kama ko sai ka danna sell BNB din nan. So yanzu za ka danna sell BNB din nan yanzu za ga coins din kan yana order za ga yanzu yana order. So yanzu wannan coins din naka inda ka sa shi haka zaran ya kai wannan farashin to ko kana online ko baka online direct za a siyar maka da coins ɗinka ana siyar maka da za ga kuɗin ka inda aka rubuta NGN wato Nigerian Naira kenan inda rami back yanzu kun ga gashi nan mu yanzu mun riga mun sa order ne kenan. So yanzu da za wani ma wanda coins sun mai aka tsaf zai iya siya idan ka duba za ga nan duk mutane wanda suke cinikayya na BNB yanzu wannan ba wai kowane coins bane wannan BNB ne wato Binance wanda suke cinikayyan shi yanzu ne siya da sayarwa wanda suke bayan sa. So mun yanzu mun yi sell ne wato yanzu gashi nan za ku ga yanzu gashi nan za ku ga sell limit gashi nan. So yanda a ce coins din nan da zai kai kimanin haka to za ku ga a yanzu mun ci riba kimanin dala 125 kenan idan ka duba yanzu. So wannan na dan gwada muku ne amma riban da ake ci a cikin Binance ya za ka zuba kuɗi to gaskiya riba ce wanda ake ci sosai da sosai wanda riba ce gaskiya wanda cikin Binance wanda ana cin riba sosai. So amma mun yanzu da yake wannan trading mu ba gaskiya ba wai shi muka cika yi ba yanzu za mu yi cancel din shi. in za ku ga shi nan coins mu idan kai order idan kai kana niyan faduwa wannan abu ne mai sauki za ka iya cancel din order ka mu yanzu ga shi nan kun ga mun yi cancel za ku ga shi nan kuɗin mai idan kai order a ce ka sai da coins in ka ga da alamun kasuwa fara ta faɗi da kai so za ka iya sai da coins in ka zai da inda yake. Sannan kuma akwai wannan shine gashi nan wannan za ka shi wannan shine crypto trend. So wannan gaskiya yana da kyau mutum an buku bayani sosai akan shi domin wannan ana trading ne kamar yadda kaga ana yin forex. So wannan ana yi wannan shine in Allah da a bidiyo na gaba za mu buku bayani akan shi idan ka duba gashi nan za ka gani wannan kamar yadda kaga ana yin forex shi ma gaskiya haka ake yin shi gashi nan za ka ga wannan kasuwa idan ka duba za ka ga ta faɗi wannan gaskiya wannan gashi na ga wannan Dogecoin ne /USDT wannan ana trading ne ma na Dogecoin a yanzu idan ka duba sakamakon kusan yau kwana biyu Dogecoin ya dan faɗa ka so shi sa za ku kasuwa ta yaka
za ga dan tashin Dogecoin ya kwanakin nan, amma ga shi ne za ga gashi nan yau Dogecoin gaskiya ya dan fada ka. So wannan shine damun wannan bayanin wanda za mu muku akan dan Binance. So bayan can inda kai oda, bayan misali a ce an sai coins ɗinka, so kai tsaye an sai coins ɗinka zaka zo gan shi anan, idan ka zo wallet za ga coins ɗinka ne anan NGN, wato Nigerian Naira kenan. Za ga kuɗin coins ɗinka anan, idan kimanin dala 700 ne za ga an amma translation ɗin kuɗin da kuɗin ƙasar ka, za ga dala 700 ina ganin kimanin 300 kenan da wani abu, ko kuma 400. So gashi ne yanzu gashi na kuɗin yanzu ya ma rufe dala 600, wanda in Allah da muna tunanin yanzu zai haura sosai, wanda saboda zamu je zamu trading ne yanzu. So wanda bayan ka yaka kuma hanyar da zaka cire kuɗin ka, idan ma coins ɗinka ne kake da shi direct, akwai hanyar da zaka je ka sayar shi ta cikin P2P, domin akwai mutane da dama wanda suna tambaya na akwai wasu wani yato idan sun sai coins na cikin P2P kun tara siyar. Yanda zaka sai coins, yanda zaka sayar da coins ɗinka cikin P2P hanya ce mai sauki, kamar yadda ka siya haka zaka je ka sayar da coins ɗinka hankalinka kwance ba tare da wani hayaniya ba, zaka sayar da coins ɗinka normal kamar yadda ka siya. Wanda in Allah ya da bidiyo na gaba za mu nuna maka yanda zaka sayar da coins ɗinka ta nan gashi nan za ku gan shi sayar, yanda zaka dinga sayar, bayan ka danna sayar za ka yi arin ɗin duk wani details ɗinka na bankin ka da account number da komai inda ka ayin da ka tura ma wani kuɗi lokacin za ka siya, kai ma ka da a tura maka kuɗin ka, kuma za ka tura coins kuma ba tare da mutum ya cuce ka ba. Kuma wannan kasuwan ta Binance kasuwa ce mai tsaro, wanda gaskiya ba za ka taɓa ganin wani wai mutum wanda zai cuce ka ba gaskiya a wannan kasuwan. So a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon yan uwa. Idan wannan bidiyon ya burge ku to sai ku daure ku danna mana alamar like, domin wannan kasuwa ce gaskiya mai kyau, wanda kuma in Allah ya zama muku bayani yadda ma mutum zai staking in coins, wanda na ga akwai mutane da dama wanda suka tambaye ni, wanda kuma dan uwa Binance har su ma suna da ATM din su, kamar yadda ka sani za ka iya yin order ATM din su, kamfanin Binance ma ATM din su yanzu gashi nan kamar da kuke yin, wanda za ka iya wani amfani da ATM tamkar da za ka yi na banki. So in dai ba tare da bata muku lokaci ba, an za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon saboda kan mu ja muku wannan bidiyon ya tsayi. So insha Allah bidiyon na gaba za mu ƙara muku cikakken bayani akan Binance, duk da wannan mun dan buku ne haka domin akwai wasu hanyoyi da dama wanda ana samun kuɗi a cikin wannan kasuwar. Sannan kuma za mu nuna maka yadda zaka dinga da gane wani airdrop wanda ake bada, ko kuma wani sabon coins wanda ya kamata ka siya cikin Binance. So mun gode sosai, assalamu alaikum.